ashe ƙaunar Rasulullah ita ce ƙaunar ilahi. Ashe duka wanda ya so manzo ya kai makura a gurin Allah. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Da farko na sama na mai kashewa sannan da rayawa, ka bani basira jalalla na wake Rasul gatan kowa. Shi ne annabin da ka fifita, ka bashi cika cikar baiwa. Duk wanda ya bi shi ko ya bi ka ƙaunar sakwata wajen sallakuwa. Ka ƙara salati gun manzo kamar sakwarai san ba za a yi ba. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Da alai har da sahabulla ni da san su kwarai nake makale. Ka samin har waliyansa shakati jana har da jilani. Da barhama shehu gwani gwarzo a ƙaunar shehu ina makale. Ka taka ɗaiɗai uban gayya shaka abdul karim ina makale. Karimi kwarai ka saita ni a ƙaunar Rasul ina murna. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Salamu alaika Rasulallah gatan anbiya cikar bauta. Domin kai ka je fadar Allah da kafafuna ka taka ta. Ashe dai ka wuce Musa har da Isa kai ne fahimta ta. duk wanda ya ce mina saurara a ƙaunar da akwai wuta. Domin kwakiya ma sai da kai kowa a gurin ka yake zaune. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Ashe dai ƙaunar Rasulallah ita ce babbar ibada ma. Da san ka ake wace daga hadari. Ashe ranar kiyama ma wanda ya koma gun Allah idan ba ƙaunar ka mai girma. Ashe duka bayan Allah ma sai da kai annabi suke girma. Wallahi Rasul ina san ka ni farisa banda gwani sai kai. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Ka alkinta ni ka saya ni a ran tsayuwa ka boye ni don faɗi madan
ka sani cikin masoyanka ya da gurin ka nake maula. ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Wallahi ma'aiki Rasulullah kai ne Allah yake kunya. Ka ɗauko ɗan wata sai aljanna wanga zancen ba ƙarya. Ana kallon ka a kyale ka Rasulullah sai dalbariya. Hukuncin Allah kai ne za kai ranar kiyama najiya. Ashe dai kai ne rahamar makaki na ya Rasulullah. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Wallahi ma'aiki ka burge ni ka tura da kan wahala ma. Gurin yada addini manzo ka sha wahala ko mai girma. Kana sallah suka jefa ma Mahaifar ramuni mai girma. hakan bai sa ka juya ba da kiran Allah mai faɗinwa. Kana bauta kana kwalla su kai maka wannan Rasulallah. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Allahu ya aiko mala'iku a kifar da su ma'aiki ya ce a kyale su kiransu nake ga jallalla. To faɗi ita ta ce rimar mahaifar da suka jefa. Tana kuka tana cewa mi kai masu ya Rasulallah. Ya ce mata babu komai ma kiransu nake ga jallalla. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Ma'aiki Rasul uban gayya masanin fili da makoyi. Kwarai masanin gaibu sai manzo Rasulullahi mai tawaye. Duk wanda ya ce manzon Allah bai san gaibu ba yana maye. Karshen gaibu shi ne ka san Allah to annabi ya san shi kowaye. zancen Allah duka na harshen ma'aiki na ya Rasulallah. Ashe ƙaunar Rasulallah ita ce ƙaunar ilahina. Ashe duk wanda ya so manzo ya kai makura gurin Allah. Ma'aiki Rasul muna duba a nan ne za mu sa aya. Salman al-Farisa ne suna na kaunar annabi ko ba kunya. To ni kuma suna na Haibat mai san annabi ko ba sanya. Domin dan da shi aka raya ni na gane kai na ba ƙarya. Rasul da ni da farinsa ka bar ma a ƙaunar ka sallallahu.
ashe ƙaunar Rasulullahi ita ce ƙaunar ilahi. Ashe duka wanda ya so manzo ya kai makura